Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel tamu ta Hausa Tech. A yau za mu fara yin gini da Revit. Za mu zana 2 bedroom tun daga foundation zuwa renderings. So idan ka buɗe Revit ɗinka ya danganta da 2000 nawa kake amfani. Ni anan za ku ga ina amfani da Autodesk Revit 2023. Idan ka buɗe za ka zauna nan wurin new. Sai ka danna, idan ka danna zai kawo ma wani pop-up message. Idan ya kawo ma pop-up message sai ka zo sai ka danna nan wurin, sai ka zaɓi irin template inda kake so, construction ne ko architectural, mechanical ko system. Ya danganta da wanda kake son kai amfani da shi. Kamar ni ina da template inda nake amfani da shi. Bayan wa'annan zan yi providing nashi a ƙasa domin downloading. Sai ka shiga browse, sai ka je inda kai downloading, sai ka zaɓo template inda kai downloading. Ni nawa sunan shi project template. Sai danna shi, sai in danna open, sai in danna okay. Idan ya buɗe ma zai kawo ma anan wurin cover page. Sai ka sai ka danna zuwa elevations ɗinka, sai ka danna east. Anan za ka ga levels ɗinka. Shin levels ɗinka akwai NGL, DPC, ceiling level da roof levels. Anan duk wani zanenka yake farawa da daidai yake tafiya a saiti. So idan ka tabbatar da abin da kake so hakan ne, sai ka dawo sai ka je NGL ko kuma DPC, sai ka danna. Ni za mu fara DPC domin fara DPC din shine kamar yake dan da wahala, kuma zan nuna maku wahalar shi a nan gaba idan muna cikin yi. So sai ka zo sai ka tai wall, sai ka danna wall. Shortcut din shi shine WA. Sai ka danna wall, sai canza ma ribbon ɗinka, za ga ya koma kamar haka. A nan gefe akwai properties panel. Shi ita properties panel a nan duk wani abu na wall ko window ko wani abu, properties ɗinta bai ma'ana abubuwan da take kunshe da shi zai kawo ma'ana. Nan kuma project browser ɗinka ne, duk wani abin da ka sani na projects ɗinka wanda kake da shi, kamar su sheets, cover page, foundations inda za ka gansu, su section inda za ka gan shi, su group ɗinka, nan zai kawo ka. Za ka danna sai ka shiga inda kake son ka shiga. Idan ka danna wannan, ka danna wall, ka shiga architecture, ka danna wall, zai baka basic wall. Basic wall ɗinka in ka danna shi akwai kalar iri-iri na walls. So a nan akwai 225mm concrete, 225mm block gray, 150mm concrete, 150mm block gray. So muna yin amfani da 225 concrete. Sai in danna shi, sai in zo nan, sai in clicking, sai in saki wannan click ɗin kawai, sai in ja. Idan na ja sai in zo daidai abinda measurement ina nake so. Saboda idan kai clicking ka ja, kana da damar da zaka iya moving nashi yadda kake so. So kana iya danna numbers inda kake son wannan ainihin layin ka ya kama ko wance bango, sai ka danna 5000, sai ka danna okay. Sannan sai in ƙara clicking, sai in danna 4000, sai in danna ƙara clicking. Ya nuna line inda ya intersecting da ɗayan line, bi ma'ana da ya zo nan wurin sun yi sun zo daidai da ɗayan line. Sai in danna click, shikenan na gama da nan. Sai in dawo sai in ƙara clicking, sai in je 3000 a matsayin dining nawa, sai in danna, sai in koma, sai in ƙara jan shi, sai in bar shi hakan, sai in sa cancel, sai in ƙara dannawa, sai in ja shi 3000 a matsayin kitchen nawa, sai in danna, sai in kai shi nan, sai in aje. So a yanzu na yi ainihin kitchen, living room, dining da kitchen. Sai in dawo, sai in ƙara danna wall, sai in ja shi 1005, sai in ja nan 4000, sai in danna, sai na ja, sai in ƙara komawa, sai na ja shi a matsayin 4000. Shine 4x4 meters na ɗaki na.
sai in ja sai in rufe, sai in dawo sai in ƙara danna nan sai in ja 2000 sai in rufe, shine toilet ina, sai in dawo sai in ƙara ja sai in ja 2000 sai in rufe, shine toilet ina, sai in dawo sai in ƙara ja 4000 sai in ja sai in kawo shi nan sai in rufe shi. So idan ne haka na gama duk wani wall ɗin da ya kamata a ce na sa shi mai mahimmanci a wurin. So a yanzu ina son in rage walls ina kamar na su kitchen domin ina son in sit out, sannan dining ya yi min girma ina son na rage mai tsawo, sai na dawo sai na ja shi, in na raba shi in kawai ga wannan aro in yana nufin bangon ya raba biyu kenan, sai in ja sai na ja, idan na ja sai in danna bangon sai in ga nawa ya bani 2275, nan ma 2275. So sai in danna nan sai in sa 3000 sai in sa okay, da na za 3000 kun ga nan ya bani 1550, nan 3000, koko mu ƙara shi zuwa 3200. So sai mu bar shi a matsayin dining namu, sai mu dawo sai mu ja wannan wall din ga wani dan zagaye din sai mu ja shi sai dawo baya, sai mu rage shi sai mu koma wall sai mu danna. Tun kafin in danna wall dina gashi ya kama dan measurement, kana iya sa 1500 sai kai ka daidai inda kake son ka ja bangon sai ka danna shi sai ka zo nan sai ka rage bangonka. So a hakan ya ba mu damar cewar yanzu mun rage kitchen namu, mun rage dining namu. Sai na dawo shi ma wannan bangon kitchen nawa ina sai in ƙara rage shi sai dawo nan sai in ja wannan bangon sai kama man nan haka. To idan ne hakan za a fara bi nan sai a shiga kitchen. Ba na son wannan bangon ya tsaya a nan, sai in ja shi sai ya dawo nan. Kun ga kenan yanzu daga living room zuwa dining zuwa kitchen, nan kuma za ka shiga ainihin bedrooms naka. Ina sai in ƙara sa bango a nan wurin, sai in ja shi sai sa shi a nan, sai in tsaya sai in diba an ga nawa ne sai in rage mai tsawo zuwa 2000. Da na yi hakan insha Allahu na gama da wannan wurin. Wannan bangon sai in rage shi sai ya dawo nan. To a yanzu za mu fara amfani da wani abu da ake nufi wall opening. Shi wannan a wall opening yana ba mu damar raba bango biyu, ya tsaya mu kamar arch a wurin inda za ka rinka shiga kamar pass through muke ce ma abin a chief architect. So idan muka je za mu danna wall haka, da muka danna shi sai mu clicking wall din sai mu dawo sai mu ƙara clicking mai dragging sai mu ja. Hakan shi zai ba mu damar ya buɗe mana wannan abin. Idan ya buɗe mana sai mu zo sai mu dragging zuwa yadda muke son shi, dragging zuwa yadda muke son shi. Nakan dan bar haka, dan bar space, ya dan baro bangon da taga saboda samun privacy. So da mun yi haka ina ga mun gama da wall opening namu. Yanzu sai nan na ainihin dining din mu yana da wall opening kusan guda biyu. Akwai ɗaya a nan, akwai ɗaya a nan, akwai ɗaya a nan. Amfanin guda biyun shine da samu hasken da na sa taga ta daga nan, zan samu haske dan iska ya rinka shiga nan. Aka zalika wannan bango ina sai ɗara clicking nashi, no cancel, zan bar shi haka. So da kai haka ka gama insha Allahu, ka gama da walls openings naka. Next abin da zami yanzu shine sai mu zo sai mu copy na ainihin walls na bangwayen, sai mu sa select all instance visible. Zaka yi right clicking sai kai select all instance visible.
sai ka sa, idan kai haka sai ka zo sai ka sa nan copy to clipboard, sai ka clicking, sai ka dawo nan ngl label naka. Idan ya zo ngl label naka sai ka sa, sai ka yi first. Idan kai firstine sai ka ce align to selected, sai ka yi aligning, sai ka zo sai ka sa ngl ɗinka. Sai ka sa OK. Idan kai haka sai ka sa select, sai ka yi haka all instance visible in view. Idan kai visible in view sai ka zo unconnected base constraint ɗinka sai kama daga ngl, sai unconnected height ɗinka sai zo zuwa dpc, sai ka sa OK. kun ga yanzu ya rufe mana wannan ainihin shi wannan wall openings din da muka yi. Shi sa na ce muku wannan hanyar takan so ta dan fi wahala, so amma yana da kyau da mun ka dan fara sanin matsaloli kafin ka yi diffin dive into wannan abu. So idan ka zo nan dpc naka za ka ga ba komai, kaga kenan plan ɗinka ya dawo nan ngl. Kawai abin da za ka yi shine za ka sake wannan wall opening. Sorry, na san abin da akwai wahala, sai ka, so kamar ma akwai shi nake tunani, kun gan shi. Anyway, za ka je nan ngl east, za ka bangonka, za ka selectin wa'annan bangayenka, sai ka sa base constraint naka, sai ka je ngl, sai ka apply. Kaga ya koma ƙasa kenan baki ɗaya. So top constraint ɗin shi kuma sai ya kama daga dpc, sai ka sa apply. So da kai haka kai creating foundations naka, sai ka sa select, sai ka all instance visible in view, ka kai all instance visible in view, sai ka sa copy clipboard, sai ka zo dpc level, sai ka yi haka paste align to selected, sai ka selecting dpc level ɗinka. Shikenan ka gama da wannan ainihin shi bangonka. Aka zalika idan ka zo nan biyu za ka iya ganin abin da kai 3D biyu gashi nan, kun ga gashi ya haɗe da ainihin foundation wall da shi wall ɗina, ainihin floor wall ɗina. To sai ka dawo nan dpc, sai ka sa select all instance, sai ka ce visible in view, sai ka ce top constraint ɗin shi, sai kama ma zuwa ceiling, sai ka sa apply. So idan kai haka za ka koma nan 3D view, za ka gan shi ya ƙara tsawo. Kenan mun ƙara mai tsawo zuwa ainihin cd level namu. Sai ka dawo dpc. Idan ka dawo dpc naka, kana iya ƙara ma bangonka shi ainihin duhu. Select all instance, override by category, zaka zo cut lines, weight 6, apply and OK. So da kai haka kaga yayi duhu yanzu sosai. Shin za ka ga wannan graphics din ko kai zoom in za ka ga abun yayi duhu sosai. So next abin da za mu yi yanzu shine sai mu dauko ainihin ƙohohinmu da tagogi da furnitures musa. Sai mu dawo architecture, sai mu danna do. Akwai shortcut da ake kira dr a matsayin do. Sai mu zo list na da cikin templates ina. Akwai 900mm do, akwai 1500, akwai 760 shine flash do ta kamar toilets. To sai ka dauko 900mm do ɗinka, sai ka zo sai ka danna wannan, ganin space wannan dogon abin naka a keyboard, space zai canza ma orientation na shi ainihin bangonka. Sai ka dawo, sai ka danna shi ma nan, sai ka danna nan. Ina sai in samu kofa, sai in danna. Kar ku damu,
da yanayin orientation na kofar za mu canza shi. Sai ka danna ita wannan, akwai aro a nan wurin, wannan shi ke nuna cewa zai flipping, zai canza hagu zuwa dama ko dama zuwa hagu. Wannan ma hakan zai yi. So yanzu mun sa kofofinmu guda biyu na kitchen, bedroom da bedroom. Sura kofofinmu na ainihin toilet sai mu zo, akwai 750, sai mu zo sai mu sata. Nakan sata a nan saboda in samu damar yin kamar wani abu da ake kira dan wani wuri da za mu sa drawer na kaya. Za ka iya shifting wannan bangon naka ya kama zuwa nan, sai ka shifting ɗin bangon ka ya kama zuwa nan. Kaga daga nan kana damar da za ka yi ja drawer ka ajiye a nan. So next abin da za mu yi shine sai mu ƙara dawo architecture, sai mu sa door, sai mu dawo sai mu sa ta a nan. Za mu canza orientation nata. Ita ma nan akwai door, sai mu do shi ma za mu canza orientation na shi. Za ka clicking, you do like this, then like this, click, sai ka canza orientation. To anan mun samu matsala wurin canza. To yanzu ya zama daidai da wancan. So yanzu next abin da zamu shine mu dauko mu sa tagoginmu. Za mu zo window, sai mu zo plain window, akwai 600 long, akwai ainihin ta toilets, akwai casement amma double, akwai guda ɗaya 600 ga ta toilet. Sai mu fara sata toilet. So yanzu mun sa window ta toilet. Haka zalika za ka ƙara clicking nan wurin, sai ka zo sai ka nemo ta window ɗin da kake so. Kamar wannan akwai 1800, sai ka selecting ɗinta. 1800 ni kamar ta min girma a nan, sai in edit, sai in zo sai in duplicating. Shi amfanin duplicate shine za ka bar wannan 1008 ɗin duplicate wanda ka yi, sai ka gyara shi zuwa bari mai ta 1500, sai in sa OK, sai in dawo nan ainihin rough with this ina shine ainihin fadinta, sai da koma 1500. Shi wannan rough height shine tsawonta, wannan rough with this shine fadinta. Sai ka danna apply, sai ka danna OK. Kaga yanzu ya baka damar inda zaka sa ainihin tagarka. Sai ka dawo nan, sai ka sa taga. Sama nan zan sa taga nan, zan sa taga na a nan, zan sa taga na a nan. Ita kuma kitchen ina so in nemo a 1002 casement, sai in sa ta a nan. So sai shi ma dining dina ina son 1005 saboda iska. So amma a nan living room dina ina so in samu S600 long guda biyu haka da nan. Sai shi ma ɗakin mai gida nan ina so in samu S600 long, sai in samu ɗayan ainihin 1002, sai in sa mai saboda shi ma ya ɗan samu iska da kyau yadda ya kamata. So kun san su maza mafi yawanci sun faya zama cikin ɗaki idan suna gida, saboda maybe ila in mata ta yi ba kowa ka da sauransu ana zafi, wannan tagogin sun isa ɗan sha iska. So sai ka dawo yanzu next abin da zami, ina so in sa kofa ta a nan wurin babba, sai in dawo architecture door, sai in door, sai in zo exit door, interior door. Akwai 1002, akwai 1005, sai in selecting 1005, sai in sata. Ni 1005 kamar ta ɗin yi min girma, zan canza ta zuwa 1300.
sai mai ta 1300 sai in sa apply sai in sa okay. So da kai haka insha Allah ka gama da windows, ka gama da doors. Yanzu abin da ya rage shi ne zami flow. Na san ba mai flow ba, so amma yanzu za mu iya zuwa nan mai flow. Za mu je let's check idan mun yi flow. No, ba mai flow ba. Za mu je DPC level namu, sai mu zo architecture, sai mu zo flow, sai mu zo architectural flow, sai mu danna line, sai mu fara jin shi haka har zuwa ya zagaye shi ainihin gidan. Ka tabbatar da cewa wannan abin ya zagaye duk inda kake so. Dan bai zagaye ba zai iya baka ira kuma ya ki, sai ka danna okay. Amma kafin ka danna okay, akwai flow dimensions naka. Yanzu wannan shine 150 mm flow ne, bai wuce 7 inch ko 9 ko 6 inch I mean. So sai ka danna okay. Will you like walls that go up to this flow level to attach its buttons? Sai ka zanna yes, attach. So yanzu da muka yi hakan mun samu mun yi ainihin flow namu, mun yi flow plan, mun yi flow. Yanzu abin da ya rage shine sai mu sa sai mu sa furnitures namu. So a darasi namu na gaba insha Allah za mu ga da za mu sa furnitures, da za mu yi roof plan, da yadda kuma za mu ƙawata shi ainihin floor plan ɗin. Mun gode, kar ku manta ku yi subscribing, ku danna liking.